Raliya, ya haka? Yaya daga fitowarki daga ban daki duk da wannan da kika yi na san kashi kika yi. Kuma kawai sai ki dawo min kabeji ke yanka shi kuma ki zo ki bani afka a bakina in zuba a ciki na. Ai sauri nake yi mai gida in yanka in kawo maka zaka ci abinci saboda na gaban saba akan abincin ba. Shikenan ba tare da kin wanke hannu ba? Ta ban da abinka mai gida. Ya za a ce na shiga ban daki na yi bukatar kaina ban wanke hannuna ba. Kaga ma fa irin ragowar ruwa. To waye ga miki mutum ya kashi iya wanke hannunsa da ruwa ya wadatar. Ai baya yiwuwa. Kina yin kashi in kika wanke hannun kika shin kina zaki ji kina jin doyi. Kashi fa matsalar take cikin gundure guda ɗaya ba kaɗan bace. Duk guda ɗaya na ɗauke da virus akalla guda miliyan 10. Bacteria ta kai miliyan 1. Banda kwaikwayen da suke fitowa guda 1000. Duk a kashi? Duk a kashi guda ɗaya. Duk wannan kwalara da sauran su typhoid da ake yi amai nan da gudawa duk ta dalilin wannan ne. Wannan ya haramta gare ni. Da haka mai da shi nemo ji mu je yanzu ba miki ruwa da sabulu ki wanke hannunki tukunan kin su ki wani amma dai ba nan ba. To Allah ya baka. Wannan ya haramta gare ni.